mala'ika jibril manzon Allah ya mai tambaya ce ya jibril ya ce na'am shin kana dariya shi ce manzon Allah na'am ina dariya manzon Allah sai mamaki yaushe kake dariya yace ina dariya lokacin da an ka halicci dan annabi Adam har an ka haife shi ya zo duniya yana neman abu daya wannan abin kuma ba shi duniya yana ta nema wannan ne in na dube shi sai yi dariya. Jibrilu akwai abin da Allah bai halitta ba a duniya sai ce na'am wanne ne wannan sai ce hutu. Jibrilu ya ce ba hutu duniya, hutu tana cin lahira. Kisa kai kokari nan duniya ba wurin hutawa bane, ka nemi hutu yana cin lahira. A faɗi a tashi duk jama'an da ke nan ba wanda ya huta. Ranan da an ka haife ka ka zo duniya, kai hatta zama ka zauna sai an nuna maka yadda ake zaman. In ma an ka zaunar da kai sai an kawo su filo an da tattare ka, in ba ka ba faɗuwa za ka yi. Akwai hutu daga nan? To yanzu da a zo zaman in ka iya yanzu za ka fara takawa, in kai ɗaya biyu sai ka faɗi ka ga nan ganka ya buge ka yi kuka a zo a ce sannu. Yanzu da ka zo kana tafiya sannu har ka zo kana gudu, wataƙila ka fara rarrafen kuma akwai fitillan kwai, balle Najeriya muna yawan ɗauke wuta, ga fitillan kwai uwarka ta kunna ana kuma an ɗauke she ka zo ka kama fitillan kwai she kuma ya ƙone ka kuma kai ƙara kuma a zo kuma a baka haƙura a ce haƙuri sannan ka haƙura. Idan kana jin yunwa baka da bakin da zaka ce ina jin yunwa sai ka yi ƙara nye ce a rasa gana mai ke damunsa, cikinka ne ciwo baka yi cewa ban da lafiya cikina ke ciwo ko ina jin yunwa ko da ka yi faɗa, amma kuka da ka rinƙa yi daga wannan kukan a baka wannan bai yi ba, a baka wannan bai yi ba, a baka wannan bai yi ba, in a ashe yunwa yake ji sannan ka yi shiru. Dan annabi Adam kenan. Yanzu ka girma kana ganin ka kai munzilin samari, kana ganin yanzu za ka huta sai an ka ce an kai ka makaranta islamiyya ko boko da asusu bayan kuma a ce maka tashi ina za ka boko ka yi ta kuka. Yanzu ka yi bokon ka gama ka yi university ka yi digiri ka yi digirir ka zama dokta ka ƙare, kana ganin yanzu za ka ji daɗin duniya kuma sai ka yi aure. To yanzu in ka yi auren akwai zama gida kenan. Yanzu za ka tashi kuma fita neman abincin da matanka da 'ya'yanka za su ci, in ka saura ɗaki abin yayu. Sai sa jama'a ba hutawa, sai sa Allah ya ce laqad khalaqna al-insana fi qabad. To ka zo duniya kana gudun yaminan wa shimalan, kana tara arziki halali da haramun ka tara, kudin marayi ka cinye, kudin amanan mutane ka taushi, an baka amana ajiya ka cinye, yaminan wa shimala ana gudun ana tara arziki, ana faduwa. Yau ka dubi yadda muke tara arzikinmu a yau, halali mun tara, haramun mun tara, kudi da ruwa mun ci, kudin zamba mun ci. Mai arziki yana da miliyoyin naira, yana kokarin miliyoyin naira ba su ishe shi ba, sai ya yi kokarin an san jaka 100 na talaka ya haɗa kan kudinsa sannan hankalinsa ya kwanta. Naka arzikin da kake da shi bai ishe ka ba, kana faduwa kana tashi ka faɗi ka tashi har ranar da mala'ikan mutuwa ya zo an san ranka. Ranar da ka ce ya ahali ya abna'i ya diyana ya unwa'ina la tal'abanna bikum ad-dunya, kako yadda duniya ta yi wasa da ku. Jama'atul mali min halalin wa haram, na tara arziki halali da haramun, tastamti'una bi, yau ku za ku ji dadin sa. Wa sa'us'alu anhu wahdi amama Allah yawm al-qiyama fal malu lakum wal hisabu alaina. Na bar muku arzikin, ku da ku ji dadin arzikin, amma ni da ai mini hisabi a cikin kabarina. Ibn Adam أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمس الخراب وأفنى الموت أهليها. duk jama'an da muke zaune a nan garin ƙasa da Najeriya kaf, arzikin da muke tarawa wallahi muna tarawa ne saboda masu gado. Duk wahalan ma ana wani girgiza kai, ƙarya ne, arzikinka don masu gado kake tarawa. Gidajenmu zamani sai ya canja. Dubi yadda wannan masallacin ke da ban sha'awa ko? To nan zuwa shekara 200 wannan masallacin ya baka abin ban tausayi ne. Shekara 200 wannan masallacin za a gina wani masallacin da
wannan sai a ce kai tsohon masallaci ne, zamani ya canja shi, zamani yana canja komai.